Sunana barista Abdulmunafi Ibrahim Ma'aji, mu ne lauyoyin wanda ake kara a wannan shari'a Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara. A zaman da ya gabata na kotu kafin wannan shi mai kara ya zo ya bada shaida kuma mun masa tambayoyi kotu ta daga zuwa wannan rana domin ci gaba da yi masa tambayoyi. Mun ci gaba da wannan tambayoyi kuma mun gama tambayoyinmu aka ce ko suna da karin haske suka ce ba su da shi kuma anan suka roki kotu cewa ta rufe damar su ta kawo shaidu a matsayinsu na masu kara wadda kotu ta rufe mu kuma muka nemi kotu ta bamu rana domin mu gabatar da namu shaidun a matsayin mu na waɗanda ake kara kamar yadda muka yi masa tambaya cewar ya fi shi ɗaukaka kuma bai taɓa ganin sa ba shi da shaida ta cewar ya taɓa sauraron wannan waka da yake cewa ya kwafa da sauransu duk kuma ya amsa amma dai insha Allahu za mu sanar da shi kuma za mu nemi mu zauna da shi domin yin sulhu. Wannan shine karo na 5 ko na 4 da kotu take ba da shawara akan cewar a je a zauna domin a yi sulhu kuma mun ƙara ɗaukar alƙawari cewa za mu sanar masa akan cewar a gayyace shi da lauyansa domin mu zauna mu ga yadda za a sulwanta su. Kawai dai shi abin da yake tsoro shine baya so ya yi sulhu da wannan gobe ma wani ya zo ya ce ai ya kufi waƙarsa. Za a dawo ranar 18 ga watan Jun domin sauraron shaidun kariya shi wadda ake kara zai fara gabatar da shaidu. Sunana Muhammad Sulaiman Ahmad wanda aka fi sani na da Nazir, mu ne lauyoyin mai kara Isa Ibrahim. Zaman kotu shi mai kara Isa ya gabata a gaban kotu inda aka yi mai tambayoyi daga bangaren waɗanda muke kara. A yau muka yi closing din gaba ɗaya witness din namu su kuma aka daga domin su kawo hujjar su wadda take shi ne rarara din wanda zai zo a ranar. Na farko dai client din namu mai kara Isa Ibrahim ya same mu akan cewa akwai waƙarsa wanda ya rera ta mai suna Jirgin Ceto wanda chorus din abin shine sai gawuna sai garo. Ya rera ta after 2 to 3 months ya ji shi wanda ake kara wato rara ya yi irin wannan waka. Wannan dalilin da ya sa muka rubuta mai letter for demand wanda kuma bai ba da martani ba wanda daga ƙarshe har muka taho gaban kotu muna neman kotu da ta tabbatarwa da shi mai kara cewa shine kadai yake da damar da yake da wannan wakar tasa shi kadai sannan kuma abin da shi wanda ake kara yayi daidai yake da ya shiga haƙƙi da kuma sata na fasaha na shi client din namu wato mai kara sannan kuma muna nema da a biya naira miliyan 100 a kacal a matsayin wunin wannan shine abin da muke nema. Ai shi sulhu alkhairi ne matukar sun zo da abin da ya dace mu dama kofar mu a buɗe take saboda haka muna maraba da shi wannan sulhu. Labaran gaskiya daga GMN Hausa tashar al'umma.